mun gode. Sauran sarki zaki mun yi magana. Insha Allah Malam Mahmud, nagode sosai, nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Barka da warhaka sarki zaki. Barka ka dai kola, ya sunanka daga ina ke kira? Zubairu daga Maiduguri. To Malam Zubairu kana ta da kawo ta sana Tijjani. Tambaya da nake da shi guda biyu. Tambaya na farko ya ce akwai ayoyi da suke magana cewa idan mutum ya musu zai iya tasowa ko me yake ne? Wa akwai wayar da suka mutu suka tashi gaskiya ne ya ce akwai ayoyi muna. Aya yace akwai ayoyi da Allah ya tabbatar da haka. Haka nace. Yawa to shine ayoyin ne nake so da Allah a sanar da musu. Okay. Na biyu kuma zai yiwu a zahiri a haka a yanzu maganar da yake cewa ba wani ko an ce mishi ba da 10,000 ga annabi ba zai bayar ba gani na a nan duniya ko kun nan gobe kiyama yake magana mu mun san a nan duniya a zahiri manzo Allah ne in akwai aya ko hadisi da ta tabbatar ana iya ganin shi to muna bukatar wannan ayoyin da hadisan kamar yadda zai kawo mana ayoyin da suke tabbatar da cewa akwai in mutum ya mutu zai iya akwai ayoyi da suka tabbatar da zai iya tasowa to wannan ayoyin muke so da Allah ya taimaka dan Allah da Annabi ya taimaka ya kawo mana su saboda kola ya hakuri ina so ban so she ka sauka maganan bi ma'ana yazo ba irin daidai amsa aka maka ba kana nufin in ya kawo domin kai magana biyu kana nufin in ya kawo ayan da mutum yake tashi ya sake kawo ayan da aka ce annabi kuma yana tashi ko dai me kake nufi ba annabi yana tashi ba an ya ce ba wahabiya ko an ce mishi ba da 10,000 ya ga annabi sauka ya ji ga ayar barin karanta mai ya sauka okay kola tsaya wai zai karanto maka ayar ma ba shi ka sauka ba tsaya ya kuri tsaya bismillah duba suratul baqara aya ta 259 Allah tabaraka wa ta'ala yace au kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha au kallazi marra kaman dai wanda ya wuce wata alƙarya Zubairu kenan da ya shige alƙaryar nan wa hiya khawiyatun ala urushiha an guguje ta rushe gaba ɗaya da mutanen jikinta sun tsari qala sai yace anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha yanzu yaya Allah zai raya wannan garin mutanen garin su rayu bayan yanda ta mutu gaba ɗaya ta ƙare. Na'am, ina jin ka. A tsaya network ne kwata da hankalinka. Network ya tsaya da shi zai dawo. Ina gani wani ya kira wayansa. Okay. Network. Yawwa sarki yanzu ana ji na? Za na ji ga bismillah. Yawwa fa amatahu Allahu mi'ata amin. Allah sai ya kashe shi tsawon shekara 100. Bayan Allah ya kashe shi, kana jin kalmar fa amatahu Allahu, Allah ya kashe shi mi'ata amin tsawon shekara 100. Bayan ya mutu tsawon shekara 100, summa ba'athahu sai Allah ya tashi shi. Shekara 100 ya mutu ya tashi. Ƙara sai ya ce kam labista tsawon lokaci nawa ka zauna a nan ƙala sai ya ce labistu yauman au ba da yau ai ina ganin kwana ɗaya na yi ko kuma ma rabin yini ƙala bal labista ni ata ami sai Allah ya ce masa shekaran ka 100 kana mace fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna ga abincinka kalla abincin bai gurbace ba amma wanzur ila himarika kalli jakinka wala naj'alaka ayatan linnasi zamu mai da kai ka zamanto aya wa mutane cewa in mutum ya mutu yana iya dawowa a ganshi wanzur ila al-izami kaifa nunshizuha kalli kasusuwan jakin gashi sun mutu kaifa nunshizuha ta yaya zamu shirya wannan kasusuwan mu hada su sun manaksuha lahaman mu lulluba kasusuwan da nama falamma ta bayyana lahu lokacin da ya bayyana masa Allah yana da ikon ya kashe mutum bayan ya mutu a ganshi kala sai ya ce a'lamu yanzu na yi imani na yadda anna Allah ala kulli shay'in qadir Allah yana da iko akan komai suratul baqara ka yadda ya mutu ya dawo an ganshi Allah ya faɗa ka yadda nan Allah labari yake ba mu ko da tabbatar da cewa a gaba zai faru yana gaya maka ya faru ne kai kana inkarin ina ba a mutuwa a dawo ne
to gashi ya faru ya dawo bari tsara maka aka maka lau aka da ka tashi kun kanka kana mu ya isa haka ma ya gamsar masu saurara su yi wa kansu hukunci kaga nan Allah labari yake bamu fa ba wai yana so ya ce mana a gabatar sai kasance da wani ba me ba ban ji me yake ba sai wai anan labari Allah ya bayar amma Allah ba yana nufin a gaba haka zai iya faru ba kai kuwa da ya kaji ai al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususi kaji abin da yake faruwa kola ka ji tsoron Allah shin kana inkarin ba za a iya ganin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam ba haka bane kake inkari saboda manzo Allah a tunaninka ya riga ya rasu ya kare ba haka kake nufi ba to zamu haka kake nufi ba muna barin wani ya hakuri tsaya mana bi abin a hankali kwantar da hankalinka bi abin a hankali kana nufin cewa ba a mutum in ya mutu ba a ganin sa ga Qur'ani ya ce maka mutum in ya mutu zai iya mutuwa ya dawo a ganshi to kiyasi akan wannan bina'i akan wannan in Allah zai iya yi wa wani ya mutu Allah ya dawo da shi jama'a sun ganshi me zai hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya rasu a ganshi akwai abin da zai hana akwai shari'a ta kore akwai yanda shari'a ta ce in annabi ya rasu ba za a ganshi ba to bayan wannan da Allah ya bamu labarin na suratul bakara akwai wasi wanda ka samu a rayuwar mu na yanzu wanda muke dawo ba damuwar mu rayuwar duk ɗaya ne sunan su bayin Allah sunan mu bayin Allah akwai zan gaya maka gashi in gaya maka hadisi ya tabbata cikin sahihu muslim hadisi ya tabbata cikin musnad na al-imam Ahmad manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi Isra'i da shi a hadisin muslim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yayi sallah da annabawa faltafata summaltafata annabi ya juya ya ƙara juyawa fa iza bin nabiyina ajma'ina sai ga dukkan annabawan Allah gaba ɗayan su manzon Allah ya gansu su yayi sallah da su annabawan da suka rasu wasu sun fi shekara 1000 da rasuwa kafin zuwan manzo Allah ya gansu yayi sallah da su su sun an gansu annabi ya yi sallah da su kai yanzu kake inkarin ba za a ga annabi ba. Sarki zaki. Ga kai da malam ne ya kuri. Ina so ya ka mana a zamanin mu ne. Kana na yi shiru na bar ku ne ba. Sarki zaki ya tsaya bari ka komai. Kana son shigo ciki to bari ka komai littafi. Kola kai hakuri kana magana da malam na yi shiru. Ka gane? Na bar ku ne. Kaga a zahiri in muka samu cewa a shekaru 100 ko shekaru 50 da suka wuce akwai wani adadi kaza wani. Kola wannan dai ya kuri ai kola ai inda zaka sa ni wannan sai ce maka ai Qur'ani ai wa da shekara 100 bane. Misali ba nake ba wai na. Nake kaga Qur'ani ba misali ne. Kai in zaka san garin ne ba bari shi barka da malam kawai ya ce amma dai zaka sa ni ka ce mini a duba shekara 100 ko wani ya zo sai maka ai Qur'ani ai ba da shekara 100 ko magana da wani ya koro maka Qur'ani ai magana sarki ko la ya gari na so in je in dauko mai littafi mai suna amma yana ciki ban san a wani shelf amma kai ba ko la ya ne shi ba an ce annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko wani shakan kana komo masa da ransa ba ka sauran mai salati da annabi da tashi ya amsa ba kwarai gaskiya ne ko yana inkari ne bai yadda ba wannan ma na inkari akan cewa aka yi salati a tsawon manzo Allah yana amsa amma kuma tashi a zahiri muke magana kola ya kuri yana ta adik sai wannan ku bambance muna domin ni da kai yana da ya ji wani abu ba ana dawo mu annabi ransa ya tashi da amsa ne ko dai ya kolan yake nufin annabi yana amsawa yawa shine nake so in gaya masa ya ji da kyau abin da yake cutan su guda ɗaya shine wato babban abin da yake damun su guda ɗaya shine ba su gane bambanci tsakanin hayatul barzakh da kuma rayuwa irin wannan rayuwa ta barzaku daban wata duniya ce daban nan duniyar da muke ciki wata duniya ce daban to kuma akwai sila mai ƙarfi tsakanin duniyoyin guda biyu tsakanin wannan duniyar ta barzakh da wancan a tsakanin duniyar mu wannan da duniyar barzakh dan haka idan manzo Allah yana rayuwa a can ba yana rayuwa bane da jiki in ka ga manzo Allah ba yana rayuwa bane da jiki irin nawa haka mai flesh da nama
da tsoka, yana rayuwa ne ruhinsa annabi sallallahu alaihi wasallam, ruhi mujassad na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa zaka ga an ce maka wannan ya ga annabi anan, wannan ya ga annabi anan, wannan ya ga annabi anan, ruhi ne yana iya tajalli. Kamar yanzu misali ke bayarwa. Yanzu ga sarki zaki a nan yanzu ana kallon mu Amerika, wasu suna kallon mu daga London, wasu suna kallon mu daga Najeriya, wasu suna kallon mu daga Libya. Amma wannan maganar da muke da mu da sarki zaki, wannan maganar wani abu ne yake yin wannan magana, amma ga mu a gurare daban-daban. Amma jikinmu yana guri ɗaya. Rayuwar duniya jiki ce. Can kuma rayuwar da manzo Allah ya koma rayuwa ce ta barzak. Shahidai waɗanda ba su kai manzo Allah ba. Allah ya ce wala tabibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat. Mu ba kar ku zaci. Sarki zaki. Masu zauraron su alƙali. Wannan da yanzu ko alƙalanci ko ka kai da kanka. Ba kai tambaya ba, wannan ba ruwanka, kaka damu kawai. Kada ka yi tambaya. Da sarki zaki ya tsaya, akwai abu ɗaya da zan masa, akwai abu ɗaya da zan nuna masa da Allah ya hakuri. Okay. Zan nuna masa an ya kwantar da hankalinsa. Wata hankalin shi kwance wai. Yawa, kola idan ka kwantar da hankalinka, ka yadda cewa Ibn Taymiyyah ya faɗa cewa ana iya ganin mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna cewa mutum ya mutu ana iya ganin sa? Ana iya ganin sa har ya zo idan ya zo bayan ya mutu, inji Ibn Taymiyyah yace ma wannan mutumin sai ya iya tasowa bayan ya mutu, wani ya zo zai cutar da kai, sai ka ga wannan mutumin ya zo ya tare maka faɗa yana baka kariya, kuma ya ɗau takobi yana kare ka bayan kuma ya mutu. A wani littafi kenan? Yawwa shikenan. Kai tambaya ne kyau. Yawwa magana ta tabbata. Wai nace magana ta tabbata. Ibn Taymiyyah ya faɗa haka cikin littafin sa na Iqtida'us Siratal Mustaqim, Mukhalafat Ashabil Jahim, ya kawo wannan maganan a shafi na 200 da kusan 90, wanda yake magana yake cewa za a iya samu al'amwat. Ina ga wannan maganar sarki zaki na karanta ta nan ta fi so 10 ma. Ta fi so 10. To yanzu ga ta insha Allah zan dubo ta tana nan, zan karanta wa kola. Idan na karanta maka yanzu ka yadda kola ana iya gani? Ni yanzu ka karanta mu a haka, ka san mu a littattafan Ibn Taymiyyah akwai littattafai wanda shi ya wallafa da nan, akwai wannan kuma wasu daga cikin ku da suka wallafa. Kamar yaya wasu daga cikin mu kuma? Yawa. Kamar yaya ban gane ba, wasu daga cikin mu kola ka san me kake faɗa kuwa? Ni na sani mana. Kola za ya ce wasu daga cikin mu sun wallafa a Ibn Taymiyyah littattafai. Ɗari ku suka rubuta wa Sheikh Ibn Taymiyyah littafi. Akwai littattafan da ai wanda mu mun san na Ibn Taymiyyah ne, akwai kuma wanda muka san ba na shi bane. To amma ka kace ɗari ku me ka to kan ka sai kan ba na shi bane. Amma kace ɗari ku ka rubuta. Rubutun cikin daban-daban ne. Aha. Kamar yaya ban gane ba kola, yi mun bayani. Yanzu misali littafin da yake hannunka za a samu bambancin wajen kalma ko wani abu makamancin haka da wani da yake hannunmu. To amma kola me yasa ba ku yi wa sauran littafai haka? Wani ana ce jawahirul ma'ani ku masa irin wannan tunane, ko kuma ku ba littafin da irin wannan tunane. To sarki zaki ga wajen na gani, bari karanta masa. Kola ka ji ni. Ya dan ji ni ga gurin. Okay, kola ya kuri bar ma da shi. Tsaya. Kola tsaya. Bari karanto maka shine musu kola. Bismillah shek. To ga wajen na gani. Yanzu zan tabbatar maka gashi ya faɗa cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim juz'i na 2 shafi na 222. Yace wa fihim man yad'u ala aqwali. Daga cikin su akwai wanda yake mugunyan addu'a wa wasu mutane. Aw yattaju fi izaihim, ko ya nufi zai cutar da waɗannan mutanen. Idan ka je zaka cutar da waɗannan mutanen, fayara ba'adal ahya'i aw ba'adal amwati, sai ya ga wasu rayayyun mutane ko ya ga wasu matattun mutane. Yahulu bainahu wa baina izai ulaika, waɗannan matattun mutanen sai su zo su shiga tsakaninsa da cutar wanda zai yi wa waɗannan wanda ya nufa zai cutar din. Wa rubbama ra'ahu, Ibn Taymiyyah yace zai iya ganin wannan mataccen dariban lahu, ya nufo kansa yana son ya sare shi bisaifin da takobi. Wa in kana al-hayyu la shu'ura lahu bi zalika, tare da cewa shi wanda ake so a cutar din, wanda mataccen ya zo ya kare shi bai ma san haka ba. Wa
inna ma zalika min fi'lillahi subhanahu wa ta'ala. Ka ga matacce ya dau takobi ya nufi kan wani abokin gaba zai je cutar da shi, yace aikin Allah ne bi sababin yakunu bainal maqsud wa bainar rajul dafi min atba'il lahu, saboda wani sababi tsakanin wannan wanda aka nufa din da kuma wanda yake kokarin ya kare shi din. Yace wa da'atu fi ma ya'muru min da'atillahi, haka idan ka ga matacce ya umarce ka da wani abu, yi masa biyayya cikin yin biyayya ne akan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarni da shi. Wani hawi zalika da wani abu makamancin irin wannan, ka ga matacce ya fito yana kokarin kare ka in za a cutar da kai. Ibnu Taymiyyah yace fa hadha qaribun, wannan abu ne wanda mai faruwa ne sosai, qaribun zai iya faruwa kwarai da gaske. Wannan littafin sa ne Tidawul Siratul Mustaqim ya tabbatar ana iya ganin matacce dauko takobi ma zai iya kare ka. Sannan Ibnu Taymiyyah ya kawo a cikin littafin sa Al-Furqan bayna awliya'ir rahman wa awliya'ir shaytan, in ka je ka duba zaka ga yanda ya kawo doki ya mutu na wani ya tashi, bayan dokin ya mutu ya addu'a, dokin ya tashi ya dauko shi ya dawo da shi gida, bayan ya dawo da shi gida sannan dokin ya mutu. Sannan wani mutum ya ɗebo kaya akan jaki, da ya ɗebo kaya akan jaki, jakin ya mutu, mutumin ya alola ya addu'a, jakin ya tashi, sannan kuma ya ɗora kayansa akan jakin, jakin ya tafi. Jaki ya mutu ku yadda zai tashi, doki ya mutu ku yadda zai tashi. Wasu mutane wanda ba annabawa ba su mutu, Ibn Taymiyyah yace za a iya ganin su har su fito za su yi fada da takobi. A hadisi ya tabbata annabi ya ga annabawa bayan sun mutu, Alqur'ani ya tabbatar matacce ya mutu an gan shi, wanda kake inkarin kake ganin Allah bai sai yi ba shine manzon Allah, in ya rasu ba za a gan shi ba. Anya akwai imani a wannan lamarin? To kola bari tsara na tsaya yi magana, bai ki tafi da ɗayar magana tallafi lokaci minti daya. Na'am. Magana na ƙarshe. Wannan maganganu da ya karanto yake a cikin littafin Ibn Taymiyyah. In ya tabbata a cikin littafin Ibn Taymiyyah, mun yadda Ibn Taymiyyah yana yin kuskure, yana yin daidai. Yau kuma wannan kuskure ne ko ba yana iya wannan kai kai da kuskure ne in dai akwai shi. In dai akwai shi. Gurin ka kuskure ne. Kuma littafin ya inganta cewa wannan hakuri kola. Kola na abin da kake son ka fahimta. Ka ce in dai ya tabbata a wurinka, a wurinka ba a yi magana kai mutunka. In ya tabbata a cikin littafin abin da karanta haka ne. Mu wai yadda Ibn Taymiyyah ya yi shi ma a cikin littafin ya yadda akwai kurakurai. To yanzu kafin mu zo kan littattafan mu, sarki zaki kaga wannan sarki ka gane wannan yana daga cikin abin da muke gaya musu, akwai rashin tsoron Allah. Tsaya ka ji kola, tsaya ka ji kai daga ganin maganar da ka sani. Da mu tsaya kan maganar da ake yawa sarki zaki ba wannan zan tsallaka ba, ba za ma mu tsallaka maganar littattafan ba. Khairi, mun gode. Sauran sarki zaki mun yi magana. Insha Allah Malam Mahmud, nagode sosai, nagode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu kola. Barka da warhaka sarki zaki. Barka ka dai kola, ya sunanka daga ina ke kira? Zubairu daga Maiduguri. To Malam Zubairu, kana ta da ka sana Tijjani. Tambaya da nake da shi guda biyu. Tambaya na farko ya ce akwai ayoyi da suke magana cewa idan mutum ya musu zai iya tasowa ko me yake ne? Wai akwai wayar da suka mutu suka tashi, gaskiya ne ya ce akwai ayoyi. Aya ya ce akwai ayoyi da Allah ya tabbatar da haka. Haka nace. Yawa to shi ne ayoyin ne nake so da Allah a sanar da musu. Okay. Na biyu kuma zai yiwu a zahiri a haka a yanzu maganar da yake cewa ba wani ko an ce mishi ba da 10,000 ga annabi ba zai bayar ba, gani na a nan duniya ko kunna nan gobe kiyama yake magana. Mu mun san a nan duniya a zahiri manzo Allah zai, in akwai aya ko hadisi da ta tabbatar ana iya ganin shi, to muna bukatar wannan ayoyin da hadisan, kamar yadda zai kawo mana ayoyin da suka tabbatar da cewa akwai in mutum ya mutu zai iya, akwai ayoyi da suka tabbatar da zai iya tasowa, to wannan ayoyin muke so da Allah ya taimaka, dan Allah da Annabi ya taimaka ya kawo mana su, saboda kola ya hakuri, ina so ban so she ka sauka maganan bi ma'ana yazo ba irin daidai amsa aka maka ba. Kana nufin in ya kawo, domin kai magana biyu, kana nufin in ya kawo ayan da mutum yake tashi
ya sake kawo ayan da aka ce